Mecece Nmap? Nmap ana kiranta da network mapper, wato wani tool ne wanda yake taimakawa mutane wajen scanning ɗin network da kuma website domin gano weaknesses, wato kamar wasu raunuka haka a jikin kwamfutocinsu, network da dai sauransu haka. So wane abubuwa za ka iya yi a cikin Nmap? Na farko dai za ka iya scanning ɗin IP address. Na biyu za ka iya diba IP address ɗin ka gano port ɗin da take kunne ko kashe. Na uku in kana da IP address ko kuma kana da URL ɗin website ɗin mutum haka, za ka iya zuwa cikin Nmap za ka iya gano asalin IP address ɗin website ɗin mutum, za ka iya yin bypassing ɗin firewall a jiki, za ka iya gano da irin services ɗin da yake amfani da su, da irin firewall ɗin da yake aiki da ita, za ka iya gano vulnerabilities a jikin website ɗin mutum, za ka iya gano SQL injection vulnerability, SSL da dai sauran abubuwa haka. Kun fahimta? So su wane ne suka fi aiki da Nmap? Ethical hackers da kuma penetration testers su ne suka fi aiki da Nmap, sai kuma network administrators suna amfani da Nmap domin su rinƙa monitoring ɗin network ɗinsu su gano abubuwan da ke faruwa. Sai bug bounty hunters suna scanning ɗin website ko IP address server da dai sauransu haka domin gano wasu vulnerability saboda su je su yi report. Sai kuma cyber security su ma suna amfani da ita domin kare kamfani. So Nmap free ne, tana da matuƙar amfani sosai. Okay, so Allah ya taimaka.